durin wannan ni dambu ni a 7,000 wata 8 wata na rantse da Allah yanzu ma dan je area su ko ni ko shi yanzu da wannan rukar Salamu alaikum alhajin Allah a lafiya kalau wallahi barka dai a kware ko wallahi kudi sun shigo naira 30,000 ko kware ko na gasa dan a yanzu kama ga sa aljihuna suna aljihuna naira 30,000 kware kuwa a babu abin da zan ci alhaji ya godiya na gode yanzu abin da dama ya rage mu abu guda ɗaya ne zuwa 2 zan je in ya so na gama abin da zan yi kaga tuna wannan kudi suna jikina kaga heji ya kawai shagali dama ya rage mun ban kudi na ba ni kudi na ba kudin ka ban kudi na wallahi to bari ka je wannan mazancin kudin da ka je na yi wallahi ba wai kudi bane kawai ni bugun iska ne dama duk wani shafi duk bayan minti 5 nakan haukace za ga yana abubuwa kamar na gaske to wallahi cikin hauka ne labai kai ban kudi na wallahi ina gaya ma wallahi mahaukaci ne wallahi mahaukaci ne dan girman Allah ka yaƙuri mahaukaci ne labai kai